Baba yanzu ka kai tsawon shekaru nawa a duniya ke? Ina bin 1953. Tara ga watan January. Baba tsawon waɗannan shekaru waɗanne irin ɗabi'u ne kake ganin cewa duk matashin da yake son ya samu nasara a rayuwa lalle sai ya kiyaye waɗannan ɗabi'u? Kaga yaro baya ganin mutuncin babba bare kansa, bai tsaya ya koyi sana'ar kirki ba, ba karatun boko, ba na arabon, ba koyon sana'ar. To ko duk wannan ko ya aka ce ɗa namiji bai da wannan ɗaya daga cikin su, to ba ya samu tarbiyya ta kirki ba. Akwai wasu abubuwa da kake tunanin idan matashi bai koye su yana da ƙarfi ba, yana da ƙananan shekaru, idan ya girma zai yi da na sani, idan akwai waɗanne irin abubuwa ne? Yanzu kaman sana'a, kaman ayyukan da na makanikanci, na gyare-gyaren mota, gyare-gyaren katafila. In yanzu kaga na koyi katafila 1973, na koyi katafila yau ta yin ne kar 41 na tuka katafila. Na yi aiki a kamfanika da yawa kuma na ma'aikacin SKW ne nina. To amma na ci gaba, ‘ya’yana ga hannun duk na ɗora kan tafarki madaidaici da karatun boko na arabin, zama ɗaya daga cikin ‘yana ina ɗaya daga cikin wanda ya tafi Indiya. Baba, akwai wani abu wanda matashi idan bai, wanda yake da wahalar fahimta, idan mutum yana yaro da wahala ya gane cewa abu kaza fa kaza ne, gaskiya ne ake faɗa mashi, har sai lokacin ya ƙure wani yake farga, kamar menene wanda idan matashi bai hattara ba a gaba sai ya yi da na sani a kan shi? Ai, kamar magana iyaye ma tana ɗaya daga ciki. Idan baka bi iyayenka ba, to duk abin za a gaya maka, abin da za a gaya maka shi. To amma zuciya ta ƙare, ƙarfi ya ƙare, kaga mutum yana da rasani. Yanzu akwai wanda ciye ina na anan gurin, ina kwance yanzu ɗazan ne ban nan ma, kuma iyayen sun yi tintini ne. Sai ɗora kan tafarki madaidaici, yaƙi, yanzu gane ya lalace, sai bin gidajen masu kuɗi yake ana ba da abinci, ina ci, in bai samu ba ya dinga zage-zage na gaira baliji. To kaga duk wannan lalacewa ta ɗan adam. Ko bai kamata ɗan adam ya haka ba. Muna faɗantar da yaranmu da suke wannan yayanci, mu ce musu su daina kaza kaza, gaba ba zai ta yi musu kyau ba. Domin wuta ba ta yi mana kyau mu yanzu. Inda yanzu ga shi mun kai shekara wajen 70 da ko 70 ba wani abu. Amma ni ga nan gaggau nake. Yawwa. Daga ƙarshe ba, wace shawara za ka ba matasa? Lalle duk matashin da yake son ya samu nasara a rayuwa, lalle ga ababen da ya kamata ya yi. Sai ne shaye-shaye. Su bi 'yan uwa. Su bi iyaye, su yi maganar iyayensu. Amma idan mutum ya ce zai shaye-shaye na yanzu, to ba shakka gaba za ta zama masa nadama. Nadama kuma ba wacce za ka fita daga cikinta ba.